ina yan gulma, ina masharranta, ina munafukai, ina masu shaidan zur, ko kuma wani ya ji labari ya je ya ɗorar. Ina masu zama su ce wance ta yi kaza, wane ya yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma bacin duk ba su gani ba, ba su ji ba. Ina waɗanda suka zage ni ban sani ba, ina waɗanda suka zage ni na sani, ina magulmata masu kaiwa da kawowa, masu cewa a Aisha Umaira ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Duk wanda ya zage ni a bayan idona, da duk wanda ya zage ni a gaban wani, kamar misali ka je kana cewa ai Umaira ta yi kaza, nan kuma alhalin kila ba baka ma sani ba, to ina mai muku albishir da cewar wallahi dukan ku na yafe muku. Dan Allah ubangiji ya gafarta mana kurakuran mu, kuma Allah ya shirye da mu shiri na addinin musulunci. Allah ubangiji ya dora mu kan bisa hanya madaidaiciya. Wallahi duk wanda ya san yayi wani abu, ko ya zage ni ban sani ba, ko ya je ya gulma na wani abu, ko ya min wani sharrin, ko ya min wani kazafi, ko ya faɗi wani abin da ba shi da tabbas a kaina, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yafe muku duniya wa lahira. Allah ya yafe mana baki daya. Allah kuma ya sada mu aljanna firdausi madaukakiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da hali biyu sa'i masu gida biyu jira nake kiyan biyu ayyama gashi Jamila ta yi bari a ranar jajibari wai dan tsuntsu ya ga kwari ya ce a harboye uzuri in ga da sadakin sihiri in mutu zaki sai sukari a haske raya gari tun tabura yar alkawari tabaran alfishari za ku jin kumfa da gari ayyama sadakar waya Aisha da gani ba a tambaya Aisha da matata na wanda take man wanka Aisha da ishe fitaraka Aisha na saka mata